I have a lot to do today. I have a lot to do today. Wannan yana nufin ina da abubuwan yi da yawa a yau. Ina da abubuwan yi da yawa a yau. I have a lot to do today. Kai, ina da abubuwan yi da yawa a yau. Sai kuma sentence na biyu. I woke up earlier than usual today. I woke up earlier than usual today. Na tashi yau da wuri fiye da yadda na saba. Na tashi yau da wuri fiye da yadda na saba. I overslept. I overslept. Na yi bacci fiye da yadda na saba. Ma'ana na yi bacci har na makara. Sai mutum ce I overslept. I have a lot to do today. Ina da abubuwan yi da yawa a yau. I woke up earlier than usual today. Na tashi da wuri fiye da yadda na saba tashi a yau. I overslept. Na yi bacci fiye da yadda na saba. Na yi bacci ko kuma har na makara. Zo mu koyi Turanci sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.